Barkanmu da warhaka. Hotunan da Rahama ta ɗora a kan Facebook ya jawo cece-kuce. Mutane sun tofa albarkacin bakinsu, a inda wata mai suna Mamar Ihsan take cewa Rahama ba za ki shiru ba, amma ba komai inda duniya ce, wanda bai shigo ta ba ma tana jiran shi. Ba ki ji Maryam haya yanzu hannu take ciki? Wannan bai dace ba, ki wa kanki faɗa. To wallahi Allah ya kiyaye nadama a nan gaba a rayuwarki. Mutane suna tofin alatsi ne a kanki, ki kiyaye kanki, duniya ce dai. Me ra'ayinka akan wani al'amari? Allah ya samu dace. Allah ya shirye mu gaba daya. To, kar ka manta dai a ƙarshe muna fatan ka danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu. Idan kuma ka subscribe tun a baya, muna so ka danna mana like, ka share bidiyon mu, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa tura maka videos da suka danganci irin wannan. Mun gode.